bayana yake, har mota aka so a kone man saboda Buhari. Muna rubabbun malaman Najeriya ba uban da zai shiga rediyo ya faɗa gaskiya akan halin da talaka yake ciki. A dinga horo da yunwa. Alagafata malam, mu ba mu zaɓi mai girma janar Muhammadu Buhari ba akan mu shiga bala'i, mun zaɓi mai girma Buhari akan mu samu sauyi. Amma kullum masifa karuwa take. Kuma an rasa wanda zai faɗa gaskiya, mu kuma mutum ba a mulki yake ba ko a doron uwarsa yake sai mun faɗa gaskiya. Ba akwai masu ganin in Buhari ya ci zaɓe ma na daina wa'azi ba? To sai da na shekudai hudu ina taɓargaza Buhari ma bai sanni ba, balle ka ce wata uwa aka ba. Duk wannan 'yan majalisun na Najeriya da sanatoci, billahi lazi la ilaha illa huwa duk watan duniya abinda ake ba su miliyan 25. Amma ka duba ka ga duk talaka a masiwa. Kullum bala'i karuwa yake ana ba mu hakuri. Rababbun malamai kuma duk suna gindin gwamnoni, duk jegen jahilin gwamna a danga ce mai kadamin Islam. Duk jegen jahili wanda ko da adda ka ashe ba zai iya kai sabbu ba, wai shine kadamin Islam. Kuma da an daina mai wazi haka a Abuja, kuma ni inda ne wa Allah godiya, ni dan Najeriya ne. Dan Najeriya, in ne rabka, duk wanda ilego sai gani dan kasan ne. Ba wanda zai gaya mana Najeriya, duk duniya ba inda ifi Najeriya a gona. Buci ta fi Amerika a gona. Ɗambata ta fi Ingila a wajena. Kai dawakin tofa, kai shuwaki, kasuwar shuwaki. Wallahi tallahi ta fi kasuwar Dubai a wajena. Duk duniya ba inda nake da shi inda ifi ƙasa ta Najeriya. Kirin ko a lahira na tashi da kore da fari na san na yi abin alheri. Uban da ya haifi ubana, kakan ubansa, wan ubansa, kanin ubana, babansa, kakan ubansa, jikan kanin kakana, wansa, wanda ya haifi ubansa, to baban ubansa ba kaninsa, jikansa, wan kakansa, kanin uban kakansa, wanda ya haifi baban ubansa, to wansa ma dan Najeriya ne. Ku ta jin daɗi muna shan wuya, ku ta zama hakuri. Kullum muna cikin masifa. Masara 300 da wani abu. Wannan wani irin mulki ne. Alagafata mala kuma ba dama a faɗi gaskiya. Wallahi tallahi billahi allazi mutum ba a mulki yake ba ko doron uwarsa yake. Mu ba uban da zai gaya mana Buhari, balle ka zo kaza malam juwana ka gaya mana Buhari. Mu da aka so a kona mana mota akan Buhari, akwai wanda suke cewa ma ba wa'azi nake ba, tallan Buharin nake. Mu muna yi ne saboda a ci gaba, talaka ya samu sauyi a shiga bala'i, kuma duk wanda yake gindin Buhari ko ɗan majalisa ko sanata sako daga jikan mala, duk wanda ya taba ban 50,000 a tafiyar Buhari, idan bai shiga rediyo ya tona min asiri a kowane gauta ba, tsinan kariyar jincan ɗin nan na ɗaure rake. Kana ganin ma duk a maki, duk a masifan an je ne. Wallahi tallahi a bana wanda suka bar garin suna da yawa. Abin da ake saidawa naira 10 ya koma naira 30. Abin naira 30 ya koma naira 100. Kullum ƙara shiga masifa maki. Duk duniya Najeriya ce ta 6 a arzikin man fetur, arzikin tataccen mai Najeriya ce ta 1, arzikin faɗin ƙasa mu ne na 4, arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41, arzikin waken suya mu ne na 6, arzikin katako mu ne na 4. A arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai Indiya, amma taki ifi ƙarfinmu, taki ifi ƙarfinmu. Wannan wani iri ne? Taki. Mutum 10 za a ba buhun taki, mutum 30 buhu ku, duk kuɗin da aka karɓo daga hannun tsinan nan ina kuɗin yake. Duk babban malaman ku ba uban da zai faɗi gaskiya saboda kujerar umara. A shiga rediyo a ce talaka a masifa yake a hana ka shinkafa Dangote. Ya ƙara haƙuri kaja. Mana akwai cutar da ta wuce yunwa ba ta faɗe su ba. Malam kana ganin mutane yanzu wanda zai ci sau 3 sai a rahe kamar sa alade. Allah ya gama kai na ga kama dan murmura kai. Malam nawa za a dauka? Allah ya ji kan mahaifa.
talaka dai wanda za a girka da safe, a girka da rana, a girka da daddare, a karya. Wallahi tallahi su yi dan gata. Malam mutanen mu duk a cikin masifa, talaka ya shiga bala'i, Allah ya ba mu arziki a ƙasa, amma duk sun wallahi tallahi baba da tijo. Tun Najeriya da gwamnatin Najeriya da masu kuɗinmu, ni a hasashe na ba sa so mu ji daɗi. Ka san dalili? To ai duk Najeriya ba mu kai yawan 'yan sandan Indiya ba. Duk Najeriya da wanda yake zaɓe da wanda baya zaɓe ba mu kai yawan 'yan sanda a Indiya ba. A Indiya 'yan sanda mutum miliyan 190 ne, mu kuma duk Najeriya mu miliyan 170 ne. To yanzu bajet ɗin ƙasa a fidda tiriliyan 3 a yi bajet na ƙasar ma tukunna. A cikin tiriliyan 3 a sace a cikin tiriliyan 4 su sace ma tiriliyan 3 su raba. Saboda nawa? Tiriliyan ɗayan ka a yi titi, ka a ba mu taki, ka a yi mana komai. To malam, duk wannan ta annabin ba ita ce ta rike mu ba? Ala gafata malam, shi yasa ka gani nake cika baki. Ba wanda ya taba gani na a karamar hukuma kai, sakatariya. To da za su sace tiriliyan 3 ma, misali a ba tiriliyan 1, a ce to kada a yi titi, kada a siyo magani, kowa a raba kuɗin, kowa ija kuɗin in rike kansa. To kallon safa nawa za a samu. Baba da tijo, miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 10,000 so 1000 shine tiriliyan. To ka ɗauki tiriliyan 1 sai ka raba wa mutum miliyan 170, kaga kowa zai samu miliyan 16 da 2,000 da naira 70 duk ɗan Najeriya. Ko jinjiri ne, ko tsammani ne, ko motsin gado ne, ko sha'awa ne, wallahi sai ya samu kuɗin. Wata uwa suke bin nama. Ba ga masu kuɗi nan a Kano ba, amma yunwa za ta kashe Kanawa. Akwai mai kuɗi ɗaya a Kano wanda zai rike Najeriya shekara 10 ba gira. Wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ɗan Kano ne. Wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka daga nan Ghana, Togo, Kamaru, wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka gaba ɗaya a idan Turawa ɗan Kano ne. A siyo shinkafa tiriliyan 1 a zube ta a jihar Kano, in mun cinye ta a shekara 10, Allah ya tsine min albarka, Allah kada ya karɓi sallata. Duk Kano ba mai sama cinye shinkafa tiriliyan guda a shekara 10 ba. Dukkan to so suke mu ji daɗi. Ba sai dai ka ji wani shege wai an ɗauke nauyin wa'azi a rediyo. A da azumi na ɗauke nauyin wa'azi. Kawai da ka ɗauke nauyin wa'azi sai ka tafi aljanna ɗan mada basira. Kai ɗan ja baya saboda annaba kar ka fusata ni. Dogana saboda annabi Muhammadu. Kawai wai da ka ɗau kuma da babban malaman ku shi yasa dan Allah. Ni ban ce ba malamai ba. Amma a rediyon Kaduna da na yi wata magana akan malamai, billahi lazi akwai malaman da ido ya nuna ne ya ce, malam ka sanna? Na ce ba san ka ba. Ya ce to ni mutumin Neja ne, uwa ta inda uba na inda. Na ce to ya aka yi bayani za ka yi mun, sauraron ka nake. Ya nuna ne ya ce in ka kwana alazi nan. Na ce to ya na kwan da safe yadda na ci funkaso, sai na raba funkaso. Kai ɗan banza ka ce ba zan kwana ba? Ba ku ne a gindin gwamnatin ba mata gaskiya ba, kuma duk malaman nan su rigima suke akan yadda za su gyara tuwansu. Shi yasa suka yi wayo, addinin ma sai suka mai da shi kamar siyasa. Duk wanda ya ga kasuwa ba harka sai ya kafa ɗan gemu kamar jela tsato, ya fuskar nan kuyas, ya gina ɗan masallaci a ware matasa a haddasa bala'i. Uban ka iya sallah a masallacin gari, kai a na bakin titi. Tsoho ɗan shekara 70 ka ce baya ganewa, ko uwarka zai gane? Duk wanda ya kafa ƙungiya billahi lazi malam nawa za a ɗauka? Duk gaba ɗaya Allah ya ji kan mahaifa, in Allah ya yarda. Baba da tijo, ni ji kan malam ne na gaya ma, wallahi matasa ku kiyaye ƙungiya.
duk wanda ya kafa kungiya ya ce zo ka shiga ce ne ita ta ce fama a bala'i. Dan mitsitsin gari juma'a 3, yar unguwa karama jam'i 7, kun mai da musulunci siyasa. Wani ya wada ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindin lashi, wani Allah damu, wani tsaf Allah ya saka, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsine, wani kadiyana, wani kalakato, wani sallar tsaf, wani Allah damu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallutiya, wani shi'a, wani masalan baraza, wani izalar sadar, wani izalar dush, wani ta dan gungu, wani ta jafar, wani ta bello yabo, wani ta albanan kaduna, wani ta albanan zaria, wani ta gero, wani kan da harijiyar lemo, wani face santudin mutala, wani sasin gida mai rakumi, wani sabari mun cebe, wani kabiru gombe, wani sambar daga cikin wani isa fantani. Kawai mutum ya ce ka gudu duniya ya hau ya ce kai ta zikiri shi ya dinga datsa kwai. Kullum sai an gididdiba albasa da kabeji ya ɗebi farfesu, kai kuma ya ce kai ta salati. Allah ya saka karatu zai hana a ci ubanka ne kai din banza. Addini ne za a shiga a fita, ka ce APC. Allah ya ji kan mahaifa, ai na shiga, ai kuma na fita. Kaga abin ya zama duk wanda ya kafa kungiya billahi lazi macuci kuɗi shi ne wa. Duk Allah ya ji kan mahaifa, duk kungiya ba sai an samu sakatare ba, da mataimaki da ma'aji uwarka zai aje in ba kuɗi ba, macuci. Ba kwa faɗa gaskiya sai dai ku tafi gidan mu mai kuɗi a ranka ya daɗe. Duk wanda ya gina masallaci a duk wanda ya samu nasara ya gina masallaci zai tafi aljanna. Allah ka miƙe a lahira sai wace tafi aljanna ya ka gina masallaci wace kawai je ka. To da fa ake maku wallahi tallahi wallahi ke yarinya fita waje yaro ta talla. Gina masallaci ba shi bane addini, amma ni a kasuwa ka gani malaman laya ne, malaman garin magani, yan wa'azancen kasuwa. Ka je ka tsuguna a gaban malami ka ce malam ya gina masallaci yake a addini. To mu yan arewawa in dai mutum ba munafiki bane to ya san a yanzu ba mu da matsalar masallaci, sai dai munafiki ne kai. Amma duk ɗan arewa musulmi gambari ɗan arewa ya san ba mu da matsalar masallaci. Ka sai buhun shinkafa Allah ya saka miliyan 1, buhun dawa miliyan 1, buhun gero miliyan 1, buhun siga 500,000, buhun tsamiya 500,000, ka samu kaman miliyan 10. Ka zo ka duba talakawa kotiyoma. Yanzu wani anan sai ya fito zai samu na yau. Allah sarki, ruwa da rana ba rahama ba ne? To agun wani masifa ne sai ya kasa bai ci tuwo. Duk inda ya ga hadiri kamar an ji gabiri ya kasa ya dila. Allah yake ka ai ruwan kai ya shiga masifa. Ai ƙarya ne malam. To irin wannan ka samu magidanci wanda yake da iyali algafata mala a bashi buhun dawa 1, buhun gero 1, buhun shinkafa 1, buhun dawa 1, buhun sukari, a bashi rabin buhun tsamiya, a bashi 40,000 ma. Ya 40,000 ma dan yafa masa ya 40 dan jefe da ita ya yi cifa ne. To ya fi ka gina masallacin miliyan 300. Ko ta kai Allahu Akbar sai ka tuna tuwo. Malam gara ka saki ranka ba, in ka biya ta ne a banza jinin ka zai hau. To ni ko ma biya kake ba wani nama zan ba. Ko yanka na kai da wuya in cika langa. An buga Alhaji Abubakar jikan mala. Kuyan kura kashe ka alhaki barin ka ta kai shi. Wallahi tallahi ya faka gina masallacin miliyan 100. Malamai ba za su faɗa gaskiya ba. Su suke bin jannan masu kuɗi ya alhaji ka masallar duniya ka masallar lakira, ita aljanna ta mai rabo ce. Duk wanda zai kwanta bacci idan yi lafula raka'a 2 ranar alkiyama ka faɗa da annabi za su aljanna. Allah lafula raka'a 2 ku jira da annabi. Sai ga na Ali biyo ku a baya su Umar su Muawiya su Lawi su Aisha su Hassan da Husaina su sai ga na Ali kai lafula raka'a 2.
to gaskiya rufa ake muku, bari in warware ma zancen. Ko Qur'ani ka rubuta ba za ka raba annabi ba. Rufa ake muku don ku samu lada, don ka daɗa himma, amma ko Qur'ani ka rubuta kusa da annabi ma ba za ka ba. Kai din banza ku jera kai da annabi, wanda in an baka labarin sahabbai za ka ce duk ina nune mu. A ɗaga ka a lahira a baka labarin sayyidina Ali, sayyidina Umar, duk wanda ka ga ya mutu ya samu aljanna to aiki yayi. Sallah dan Allah, azumi dan Allah, ka bi uwa, ka bi uba, ka bi tafarkin annabi Muhammadu, ba garaya, ba goge, ba MP3, ba dandufa, ba diman girke, ba jauje, ba ka bal, ba ka kallon bal, ba ka da talabijin, ba ka da bidiyo, to ka tsira a lahira. Ai abin da Allah yi. Wannan na faɗa a rediyon Kaduna, malamai suka yi min sha. Sai na je na tambayi wani babban malami a Malafa. Oho ne ya haura shekara 100 a duniya, kusan shekararsa 130. Dattijo ne, algafata malam daga masallacin sarki sai gida. Bai taba zuwa kofar mata ba har rayuwarsa ta ƙari. Daga masallacin sarki a kawo shi sai dai gida, nan kawai ya sani a rayuwarsa ta duniya. Bai taba zuwa wani waje inda ya wuce nan hanyar ba. Yana nan a zaune daga salatin annabi Muhammad sai halala sai zikiri. Algafata malam yana zaune akan buzu. Wallahi tallahi ko sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa in ya aiko wannan malamai idan ya je Allah kada isa in yi fuska da manzon Allah. Kuma ka dunkule 100 ka bashi idan ya karba Allah kada ya kai ni gida lafiya yanzu. Wallahi algafata bala na je na tsugun da abin da in rike shi, to da ita ne ina da irin hikima. Duk inda na je algafata malam sai in samu goro, irin gurzan goron nan tun yana ci ta kai zan taho da abin guga. Kuma duk inda na ga dan buhushi mai kyau ko tabarma ta kaba ko akushi na cin abinci, in ne wajen ancau algafata malam sai in sai masa irin dan man shanu haka da wata yadda kake goruba da ke sayar a leda da wata kalba. To duk abin da na je sai ya warware min hukunci algafata malam. Duk abin da na rikito algafata malam aka ritsa ni ba na kasa sai yin rogon malam. Na je na rikito ta a Kaduna na yi bayani akan talabijin, malamai suka yi min sha. Sai da na zo na tsugunna sai na tambaye na ce akaramaka Allah do Allah kamar talabijin haka wadda ake kallo ita ya take. Malamin sai ya dariya ya ce to ni kan malam kenan, ka je wani kun kenan ka zunguro ta. Na ce to malam ya za ya sai dai hakuri. Ya ce to ita talabijin kamar ganga take. Na ce akaramaka Allah kamar ya ganga. Ya ce to ai ita ganga in ka siyo ta ba alhaki, a ji ƙarar shi ne gangar, in ji malam namu. Ya ce yanzu da za ka siyo ganga sabuwa dal ka sako ta a buhu, ba ta ce girin a natsa ka zo ka ajiye ta a zaure, to in ta shekarar 100 ma ba sunan ta ganga ba, to ai sai an kiɗa ta zama ganga. Amma malamin ya ce ko kadangare ne ya marmaso ƙasa sai ta ce kwan, in dai kunne ya ji to kwan a wuta. Yanzu mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kaset ɗin zikiri isa, ai kaga yayi. Mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kaset da Malam Isa Waziri sai ya sa, ai kaga yayi. Yanzu mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya sa kaset ɗin salati ko na zikiri ko na karatu ko a bisa larura ya ɗauki wani fim na naman jeji isa da yan kuraye haka da yadda masa haka yara suna abin nan, ko irin ɗan katin ɗin nan, irin ɗan aljannin na yana haka a gaban yara, ai kaga yayi. Amma mutumin da ya sai talabijin da bidiyo sai ya siyo kaset ɗin wasan kwaikwayo, a samu wani shirgejen ƙato wanda bai san garma ba, sai a samu wata nonon ya kai kaina dimeniya, kuma balagaggun mata a gaban talabijin, tana kada kwankwaso tana girgiza, kai kuma kayi kuri a gaban talabijin. Ai kaga da uwarka ce take rawas, wallahi ba za ka kalla ba. Da gyata maka ce take, wallahi ba za ka kalla ba.
yanzu da wani zai zo Allah ya saka mai sadaka, da wani zai zo ya ce ai na gaja ta maka tana ta rawa faɗa bai. Duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna to aiki yayi. Dama ranar tashin alkiyama layi za a yi a lahira. Wanda ya aiki na gari ya karɓi littafinsa a hannun dama ya tafi aljanna, wanda bai aiki ba fa Allah ya ji kan mahaifa. Kama kai ne kai ba soja ba, wata ya ƙare sojoji za su karɓi albashi, kai ba soja ba ka je ka bulayi. Allah ya ji kan mahaifa. Sai an zo kanka a ce ina ai da ka a wani bariki kake, ka ce yalla bai kawai zuwa ne. Kaga an samu akasi, kaɗan tsohon rumbu ta tabbata lahu gawa a gare ne. To ne abin da yake ƙona min rai malam, do Allah do annaba jama'a kar ku tafi wuta. Ita wuta ba ta talaka ba ce. Duk ƙur'ani ba inda Allah ya ce zai hallakar da gari saboda talaka. Nan akwai malamai, duk inda za a hallakar da gari sai dai ka ji an ce na kabira mujrimi ha, na kabira manyan gari. To kai talaka me kai ka wuta? Kicin din wani ya fi kadaraka, kicin din wani billahi ladhi ya fi abin da ka mallaka duka a rayuwarka. 40,000 za a tausa sai an shiga daka a yi ta shawara akan 7,000. Allah ya raba mu da talauci. In ta ka maka noma sai ka gama noman an hada da na rani, bikin yarinya ya cinye amfanin ka ƙara firgita kuma samariya ta fa alaba. Malam ba haka ba? Yanzu in ka je alaba sai ka yi hawaye, in ka je mai tuyeb sai ka yi kuka, in ka je ibitimeta sai ka yi kuka, in ka je hausa layin ko ka je alaja mos, in ka ga ɗan bahaushe billahi lazi la ilaha illa huwa sai ka yi kuka. Kuma duk wannan manyan masu kuɗin na arewa billahi lazi la ilaha illa huwa in suna tsina na mana wata uwar Allah ya tsine min albarka, ba wata uwa suke tsina na mana ba. Amma ka je ka ga ɗan bahaushe yanda yake a wulakance. Yanzu duk ɗan uwanku masu tafiya Legas ɗin nan, kada Allah ya sa wata ranka ba wani Legas. Kai Legas, duk wannan masu tafiya Legas ɗin ai mu mun tafi Legas. To da Allah idan ka duk wanda ya san Legas, ka je kan kwanan masallacin Hassan ya kafi alabar rago kenan, daga nan zuwa bakin international ka je kai kuka. Mai arzikin gun shi ne mai kwana akan benci, mutum ya tura baro ya kwana a baro. Gidan wanka kaya a rataye duka maje magu a bala'i. Arne ne fa zai goje gumi da naira 100 ya kirawo kuturu ya ce kai gambari wani Hausa na arewa. Yanzu kwanan nan wani bere wani kasa sunan kasa dan arewa a Lagos. To duk dan arewa musulmi cikakke in ya ga kasa ɗansa ya yi kuka. Malam in ka ga yadda ya wulakanta Hausawa, ya wulakanta mu ci mutuncinmu, wallahi tallahi ya nuno 'yan jagora na ƙarƙashin gada wanda ake kwana da su a gindin gada. Sunan fim ɗin dama ɗan arewa a Legas, wulakancin da iwa al'umma. Na rantse da girman Ƙur'ani duk musulmi idan ya gane sai ya yi hawaye. Duk masu kuɗin mu wata uwa suke na mana. Yanzu kana jin kwanan nan wani bature ya ce shi ya yadda akwai Allah, amma a Najeriya yake, a Najeriya ma yana Kano. Bature aka ce to me yasa aka ce Allah a Najeriya yake, a Najeriya kuma ina Kano. Ya ce sai ka duba tankame man gida a Ingila a ce me shi dan Kano ne, sai ka ga tankame man jirgi wanda in an faka jirgin billahi lafi sai ya kwahi kasuwan nan da kayanta, na rantse da girman Allah. Ai dariya kai malam, baka taba ganin jirgin sama ba ko? To ko jirgin sama na dan Kabo akwai mai daukan mutum 505. Wallahi tallahi dan ni na haushi zuwa Madina, na haushi ya kai su 7, wallahi tallahi zuwa Umara. Mala akwai jirgin da in an faka shi a nan, na rantse da girman Qur'ani, in maka duka ɗuruwa kasuwan nan wallahi sai ka ce ba a jirgi make ba. Amma sai a ce mai shi ɗan Kano ne, malam ƙaton jirgi fa za a gani a ƙasar waje sai ga an rubuta Babura
ka rasa wace babura ce. Shirgegen jirgin sama za ga dan kareren jirgi a ajiye sai ga an rubuta babura, ka rasa wace ce. Katon jirgi za a gani a ƙasar waje an ajiye shi gungurungun, algafata mala sai ga an rubuta kabo, ka rasa wace kabanci. Algafata mala katon jirgi za a gani a shirgege don kareren jirgi za a gani a Amerika, amma da ka duba jirgin sai ga RNS. To talaka ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin annabi Muhammadu. Ita ko wannan masifa mai ta addu'a Allah ya mana maganinta. Domin lokacin da idan ya rufe muna son Buhari, gani muke idan muka yi addu'a ma kamar mun bata lokaci. Malam ba haka bane? Wallahi lokacin muna gani kan Buhari. Idan mutum ya ce Allah zaba mana abin da ya fi alheri ma haushinsa muke yi. Shi kawai ake so. To da Allah ya so ya gwada mana ishara sai ya ban da Buhari. Ko kuma saboda Allah ya gwada mana ishara sai ya ban da Buhari ya gaya zami, to mu koma ga Allah. Wallahi tallahi mu tashi mu dinga isa jafari muna tuba ga Allah. Kuma duk wanda ka ji ya zagi Buhari, Allah gafata mala a gefe, ba ruwanka da shi, Allah gafata mala. Duk wanda ka ji ina zagin Buhari ba ruwanka da shi, kar ma ka tanka masa, ka raba da shi kawai ka tafi kai harka ka ci gaba da addu'a. Wallahi malam yunwar da ake a ƙasar nan malam sai abin da Allah yi. Ana talauci ma. Yanzu a Dawanau Allah ya tsinewa mai ƙarya, mutum ne aka auna masa dawa kwano 6. Kwano 6 na dawa. Ya koma ya yi 6 na. Ya tafi da dawa aka ce ina kuɗi. Ya ce wani kuɗi. Wallahi malam ka ji labari ko kowa aka dinga yi da shi, billahi la ilaha illa huwa, sama da mutum 50 aka kasa face buhu. Kita in yi nan haka ya yi ma. Ka yi ƙarshe da ya samu ‘yar kafa, wallahi malam da ya zado wata zirka ta fi da kyan nan. Da ya baje wani, alƙur'an sai aka dade a nan wani alhaji ido da motarsa. Ya ce kai zo, algaba da malam sai zo ya ce ya aka yi haka. Ka karɓi dawa jama'a kuma ka hana su kuɗin. Ya ce wallahi tallahi alhaji. Ya ce wallahi ya yi rantsuwa. Ya ce bai karya ba. Da farko kenan. Sannan abu na biyu, ya ce yana da mata 2, kuma algafata malam yana da 'ya'ya 11. Ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ya ce rannan da bala'i ya bala'i da yaran suka daga kuka, ruwan zafi aka dora da daddare. Yaran suna dako a gaban ruwan zafin, algafata malam. Malam kana galan garin rogo shege wannan wai buhunsa 6,000. Malam ya ake so mine 6,000 garin rogo. Allah malam. Wallahi tallahi alhajin nan ya ce to abin da ya kamata a yi ga 100,000. Ya ɗauki 100,000 ba mai yadancin. Sannan ya haka ya ce a je a samu shinkafa irin Thailand din nan, a bashi buhu ɗaya, sannan a bashi masara nan ma buhu ɗaya. Malam ka duba matasanmu, malam in ka je jami'a fa sai ka yi hawaye. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in ka je jami'a kaga ɗan bahaushe wanda yake cikin bala'i, wanda rashin aiki sai ka gama bokon ma a baka da kirga lambar mota. Duk inda ka wace a ce digiri ne da shi to ba aiki. Sai dai in mota ta wace ka dinga rano, kowa ya tambaye ka? To talaka ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin annabi Muhammadu. Yanzu wallahi tallahi mala, kwanaki aka sace tiriliyan 30. 30 tiriliyan. To tiriliyan 30, baba da tijo, abinda masana suka lissafa, tiriliyan 30 ta isa a gina Najeriya guda 3. Wallahi tallahi billahi labi, tsakanin mutum biyu an rasa tiriliyan 30. Yanzu ba ga da'a bala'i ba, da'a masifa, duniya mugun waje. Duniya maganin mai kokari, ka ga mutum a firgice
leda in ya gani a kulle sai ya zuzzunguri ledar ya tabbata ba komai Allah yake tsanci waya kuma sai an magana ka wani shege a yaran na haka wani ya shigo wala kaza ya mu ne Buhari na ce to akai ya san ka kai aiki ne ya san ka ni ko inda ne wa Allah godiya alhaji da can sai in taba yan sana'a kuma sai in yi wa'azi to inda na gama da su kenan yanzu me yasa ga malam Nasi da Abubakar Gwauron Dutse ya gama da malamai ga sana'a ga karatu algaba ta malam in ya ga dama sai ya kalli mutum 40 ya ce duk ku tafi umara in ya ga dama sai ya kalli masallaci ya ce kai kyau a ce da alhazai ne ku su ce a karamakallahu ya ce da a rufo masallaci iya na ciki da shi za a yi haji ai malami da sana'a ya yi shi yasa annabi ya ce ku dinga sana'a kar ka zama ci ma zaune amma ci albarkacin makaranta ɓarawa ne kai wanda ya fara wanzanci a duniya annabi shisu fara annabi hudu fatanci sana'a ce ta manzon Allah kafinta annabi nuhu kira annabi dauda baban annabi sulemana awo annabi yusufa kiwo annabi musa abadar da'i ka gan shi sahabi ne na annabi saboda tsaba tsufa da ƙarƙishe tafiya amma ɗan koli wata rama yana gida aka ce a badar da'i an yi gobara duk kasuwa ta ƙone ya ce ban da rumfata tana nan aka ce a kai da baka je ka gano gobarar ba ya ce to in dai rumfata ta ƙone na daina sallah ni rumfata ta ƙone aiko na daina sallah aka ce me yasa ka ce rumfaka tana nan ya ce annabi ne ya ce duk wanda yake zaka da barawo da ɗan damfara da ɗan fashi da makami da annoba da gobara da barawo ba za su taɓa dukiyarsa ba rumfata tana nan ku bi wani mako za ku siyi zari sai ka ce to maje ma ga abin da za ka kasa wallahi baba da aka biyo shi sai ga duk kasuwa ta ƙone amma shi rumfarsa ba wai ta cuta ba ita zirka rumfin ma bai cuta ba saboda tsare haƙin Allah sayyidina Abubakar Sadiku sahabi ne na annabi Muhammadu Allahu to baba mai zare barin ya haka wannan za ka sha addu'a a gun malam namu Allah ya ji kan mahaifa Allah ya sa ɗauka a gaban manzon Allah sayyidina Abubakar Sadiku sahabi ne na annabi Muhammadu da za a ɗauki imaninsa a ɗora a kan sikeli a ɗauki imanin mutanen duk duniya a ɗora a kan sikelin imanin sayyidina Abubakar Sadiku sai ya rinjayi imanin mutanen duk duniya amma tallar dabino yi wata ran ma ya labto dabinan za shi kasuwa sai ya game da wani bayahudi ya ce Abubakar ina za ka ya ce wallahi ba mu tafi tallar dabino ya ce to ka je ƙasa kaza duk duniya ba inda ake cinikin dabino yamama irin ƙasa ashe magunta yamar ashe duk duniya ba inda dabino iya duk ƙasar dabino ce Allah ya raba mana mugunta ka san shi duk inda mugu yake to mugun yan fashi ne suka tare motar rake Allah raba mana mugunta ku ce amin jama'a wallahi tallahi baba yan fashi ne suka tare motar rake tun na saman raken ba mai abin kirki 1,500 700 babban barayin ya ce kai yanzu ko dubba mai kuɗi suka ce ran kai da an siyo rake barawan ya kewa ya yi kalla direban ya ce kai tun na saman raken nan ba uban da ya baka kuɗi ka ajiye ba ya ce wallahi duk yan karkara ne an siyo rake barawan nan da ransa ya ɓaci sai ya kalle su ya ce ku yi ta shan raken suka dinga shan raken suna kuka amma a masu shan raken wani sai yake dariya Allah raba mu da mugu ai shi mugu duk inda yake wallahi yawa a bala da shi ake shan raken amma yana sha yana dariya ka san abin da ya hango inna lillahi to wannan barawo da ya lura da shi Allah ya saka ya kalle ya ce kai dariyan me kake yake haka wai ashe mota gore ba ya hango duk
duk gari ɗaya za su dama tare suka yi lodi ga motar da ke ga ta gori ba to shi ashe dariyar da yake ga Allah ya raba mu da mu Allah ya raba mu da mugunta inna lillahi kaga shi a ransa ai ba sai an gaya muku ba wallahi da sayyidina Abubakar Sadiq ya koda da Yahudan nan yayi dariya sayyidina Abubakar Sadiq da raƙuma shida ne sai ya ƙara tara ga shida ga tara nawa kenan wallahi sayyidina Abubakar Sadiq ya kwana ina tafiya Allah sarki Allah ya ji kan mahaifa yana zuwa gari ga ko ina bishiyar dabino duk gashi na akwata wai ƙarfin hali in ji Hausawa barawo da ne da sallama sai ya shiga gari jama'a sai dabino jama'a wani makaho ya tuntsire da dariya ya ce haba mala sai ka ce dabinan buɗe ido sai da na Abubakar Sadiq ya ce a na buɗe idan ne ka ce bismillah ka ce dabinan idan ka zai buɗe ya ce a yanzu in na ce bismillah na ce dabinan nan ido na zai buɗe ya ce da izinin mai hasken rana wallahi da makahon ya ce bismillah yana cin dabina tarwai idan sa buɗe makahon ya haka ya ce a ni ne kuwa ye rawa kan ajima makahon ya shiga gari jama'a ku doga dabinan buɗe ido kowa ya san ni makaho ne a zo a saya kan ajima an sai dabina Allah ya saka malam ban na zinare 10 me kudin garin ma sai dabinan nan a da dora kumi 70 me arziki ko a fara ya sai da ruwa Allah ya